Dalla malam dalla suka mun ka faɗa. Wannan kaya ne ya aro shi tun baya da kwanan wata ɗaya da wani abu ya ara zai je zance har yau wallahi sai ka sauka na kenan wallahi tallahi na ga yanzu ka yanzu nan da wallahi yanzu me yake na fin ya ajiye ne tafi wallahi tallahi yanzu na zo ala dan zo mana minti da okay ina zuwa bara sai ne tambaya zai kawo ni gidan insha Allah. Barka dai. Barka da. Ya kake malam? Wallahi lafiya wallahi. Allah abokina idan ba damuwa ina so ka dan yi mun kwatansan gidan su Yusra da Allah. Okay, Yusra wata ƴar fara doguwa kyakkyawa mai kyau. Allah dai ya ai dama kallaka ce wallahi. Yau ka gane? Idan ka je nan haka can wajen wancan fararen gidan. Dalla malam dalla suka mun ka faɗa. Ka san wani sister na kuma tsaye ku yayan talakawa dama sai na ga mata wannan unguwar ta talakawa yayi yawa. Allah karka ƙara taɓa da Allah. Tambaya ta fa kai nake nema kwatance fa shine zaka ci min ka san wane ne kai saboda ba ni da kuɗi. Allah talaka kawai talakan banza talakan wofi kuma Allah ku talaka wannan a rantse da Allah. Amma ba komai shikenan. Na. Allah ka san shi ne? Wannan kaya ne ya aro shi tun baya da kwanan wata ɗaya da wani abu ya ara zai je zance har yau wallahi sai ka kayanka idan ba sai ya tuɗe min kayana ba. Kuma shi ne kake cin mutunci kai a shema ni na fi kama. Tuɗe min kayana malami da Allah malami. Aiki banda makarecin banza makarecin wofi ka ce gwanda ma da wannan kwatancen gidan ba ya ji ya hudu yarinyar mutane. Ya hakuri zan malam ba wani excuse ka cire min kayana. Cire ma kayan ka yana bayan ka yawa ba wani ina jin ka cire min wala ka cire min kayana. Hulan ma ita ta hatta hulan ma kai rai mutuncin naka ma karfin kanka. I'm telling you, look at my face, like I could have killed a lot of